A yau zan nuna muku wani website da za ku haɗa bidiyo da Grok AI kuma kyauta sannan kuma unlimited. Bari in nuna muku yadda ne wannan bidiyon da Grok AI kuma kyauta. A yau mun zo muku da wani website wanda zai baka damar generating bidiyo da Grok kuma kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba, kamar yadda kuke gani a screen. Har ma sun ce da VO3 shi ma kyauta su, amma dai za mu focusing ne kan Grok ɗin nan wanda suka sa mai free. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kai tsaye gurin wannan website ɗin ku ga yadda yake, amma ku sa a ranku a kwana a tashi zai tashi daga wannan free ɗin zai koma na kuɗi. Kamar yadda kuka sani, duk AI ɗin da ya zo da wani abu free yana son ya jawo customers ne kafin ya maida shi na kuɗi. Muna da misali kamar na DeepSider lokacin da muka amfani da Sora, kun san su ma sun ba mu shi muna ta amfani da shi da free. Daga baya kuma suka ce sai an yi amfani da credit ɗin da suke bada na free. Da ƙarshe ma dai suka ce sai ka biya kuɗi. So haka suke dan jawo customers ɗinsu. So za mu yi amfani da wannan damar kafin ta kubuce mana, kamar yadda muka san Grok ya zama na kuɗi, mu kuma mun tashi tsaye insha Allah za mu ci gaba da nemo muku hanyoyi da dama da za ku rinka amfani da su ba tare da kun biya ko sisi ba. Abin da kawai muke so a gurin ku shine ku yi subscribing idan har wannan bidiyon ka ci karo da shi ne karo na farko. So ya kamata ka yi subscribing da channel ɗinmu domin ka rinka samun zafafan videos na update na yadda za ka yi amfani da AI kyauta. Shine kawai abin da za ku yi mana. Ku yi subscribing, ku yi liking, ku kuma yi sharing wannan bidiyon. So ba tare da ɓata lokaci ba, ku biyo ni a sannu don ganin yadda za mu yi amfani da wannan website ɗin domin ƙirƙirar bidiyo da Grok AI kuma kyauta. Da farko dai za mu kai tsaye zuwa browser mu, kamar yadda muke gaya muku dai idan kuka ji an ce website, so muna nihin browser. Saboda haka kana shigowa browser ka za ka rubuta sunan website ɗin kamar yadda kuke gani, gashi ina rubuta shi geminigen.ai, kamar yadda kuke ganin na rubuta shi. So kun gani ba Gemini bane asali, so amma dai sun yi amfani da wannan ne dan sun san mutane dama suna amfani da Gemini. Saboda haka sai su ce bari su domain ɗinsu ya kasance similar to Gemini. To Gemini kun gani kamar yadda kuke gani geminigen.ai. Saboda haka sai mu shiga website ɗin nan kai tsaye ta cikin browser mu, zan rubuta muku shi a screen ku ƙara ganin shi. Saboda haka da kun shiga zai buɗe muku kamar haka. Bayan ya buɗe muku kamar haka, za ku yi register da account ɗinku. Ni kun ga na yi register, saboda haka nawa a jone yake, kuma kun ga sun sa mini free trial wanda na san ban yi upgrading ba. Sannan in kuka zo gurin wannan layukan guda uku, za ku ga a ƙasa akwai credit guda 40 wanda suka baka dama ka amfani da AI ɗin da ba kyauta suka ce za a yi amfani da shi ba, amma shi Grok kyauta ne, ba za a taɓa mana wannan 40 ɗin ba da kuke gani. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, bari muku bayani dalla-dalla yadda abubuwan suke. Na farko dai a nan gurin shi wannan abin nan ne ake kawo hoto idan image to video za ka yi, wato za ka canza hotonka ya koma zuwa bidiyo kamar yadda dai ake yi a Grok. Idan ko ba hoto gare ka ba, front gare ka, za ka rubuta ne a nan gurin. Shi kuma wannan na biyun da kuke gani nan za ka yi selecting model ɗin da za ka yi amfani da shi, saboda suna da model da dama. Saboda haka in na taɓa shi kamar yadda kuke gani, kuna gani suna da Sora, suna da waye-waye. Kun ga v3.1 free ne. Wannan kuma Grok ɗin kun ga shi ma free ne. To mu za mu yi amfani da Grok, saboda haka sai mu taɓa Grok kamar yadda kuke ganin gashi na taɓa shi. Sannan sai mu matsa wannan na gaban, wannan setting ɗin shi kuma nan gurin za ka yi selecting, ba so kake su yi maka ba automatically kamar yadda Grok ya yi, kai za ka yi sai ka bar shi akan wannan customize ɗin. Sannan kuma sai mu zo wannan na gaban aspect ratio kenan. Kun ga nawa yana kan wannan 9:16, wato na tsaye kenan wanda ake sa a Facebook da kuma TikTok. Amma idan YouTube ne sai ka sa wannan, idan hoton ka tsaye yake sai ka sa kamar yanzu na yi selecting wannan. Saboda haka sai yanzu kuma wannan abin mai kama da TV a nan gurin, shi kuma abin nan ne resolution ɗin abin ne, wato clear shi, wanda idan a cikin Grok ne kun ga wannan shi suke bamu shi mai amfani da shi na sama, wannan 40 by 80 ɗin nan kuma za ka yi amfani da wannan kuma kyauta idan ka samu quality bidiyo mai clear kamar yadda kuke gani. Sai kuma mu zo gurin lokaci. So a nan gurin ku sani da cewa in dai sakan 10 ne nan gurin sai ka yi upgrading, to saboda haka za mu bar shi akan sakan 6, amma kuma za mu samu quality mai kyau saboda resolution ɗin da muka selecting 720 ne, sai mu bar shi akan sakan 6. Sai mu rage mana, to mu za mu yi amfani da hoto ne. Saboda haka sai in je cikin wayata, zan ɗauki wannan gurin sai in taɓa shi, sai in tai direct cikin wayata, in danna wannan select file ɗin ya kai ni in je in ɗauko hoton da nake son in yi amfani da shi.
To kamar yadda kuke gani gashi na kawo hoto na mace ce da namiji suna yin buɗe baki lokacin azumi. To saboda haka abin da ya rage min sai kuma a rubuta prompt ɗina a nan gurin wanda zaka ɗauko shi daga ChatGPT in kuma kana da shi a rubuce ka rubuta shi kawai. Kamar yadda kuke gani gashi zan yi pasting prompt ɗina abin da nake son su yi. Gashi na ce make them happy while eating the menene while breaking fasting. Misali bari in gyara shi make them happy while breaking fasting. Kamar yadda kuke gani gashi. To haka nake son ya kasance mini. Saboda haka me ya rage min yanzu sai in yi amfani da wannan aro ɗin wannan baƙin aron domin dannawa don in ƙirƙiri bidiyo na da Grok kuma kyauta. Kamar yadda kuke gani gashi na taɓa shi. Nan wannan verification ne don a tabbatar da cewa ba robot bane ke yi. Saboda haka za mu jira shi in dai browser ce kake amfani da ita dama ka saba kun ga ya sa success to kun ga yanan ya ce min ga yanan da abin da ne selecting kuna gani gashi ya fito a nan gurin. To nan gurin za mu jira mu ga zai fara bidiyon. Kamar yadda kuke gani ga ya ce your video is still menene being generated in the background. So kun ga yanan ya fara. Kun gani ya fara da 0 kamar yadda Grok yake di. So haka abin yake za mu jira shi ya kammala mana kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba. Yanzu za ku ga ya fara ɗauka. So wannan dama ce muka samu kun ga ya fara. So haka muna son mutane su yi amfani da ita a lokacin da ke akwai ta. Kun ga a nan gurin unlimited unlimited video generation za ka yi da Grok kamar yadda suka ce maka kuma ba tare sun caji ko sisi a cikin credit ɗin ma da suka baka ba. Sannan a sani kuna gani dai gashi yana ta yi har ya je 18. So bayan ya gama wannan bidiyon kuma za ku ga ya ba da dama gurin extending bidiyon. So kun ga ashe kamar Grok ne dai suka sa a nan ciki domin su samu customers a lokacin da Grok ya zama na kuɗi. Kun ga har ya kai ba ta ɓata lokaci ba kun ga ya kai 51%. So a hankali za ku ga yana ya gama kuna gani dai bai wani ɓata lokaci. A sannu kun gani har ya kai 70 har ya kai 80. Kun ga finalizing yake yi wato bidiyon mu ya zama ready yanzu yana shirya shi ne don ya bamu result ɗin abin da muka nema. Gashi nan yana reading muna sauraron abin da zai bamu. A sannu za ku ga ya zama ready sai kuma downloading kuma zai zo maka ba tare da wata mark ba. Dama dai Grok kowa ya san bai da wata mark. So wannan dama ce nake ta ƙara gaya muku kuma ku tabbata kun yi subscribing da mu domin mu ji daɗin ƙara kawo muku wa'innan videos ɗin a koda yaushe. Saboda subscribing ɗinku da liking ɗinku shi ke ƙara ba mu ƙwarin gwiwa. Kun ga yanan bidiyo na ya zama ready zai buɗe min ku. Bidiyon namu ya zama ready ga yana playing ɗin shi kun ga abin ya fito yadda ya kamata. So magana extending a nan gurin ba ka iya extending saboda baka upgrading da su ba. Saboda haka sakan shida kawai za ka iya yi sannan ka ga dama ka yi screenshot ɗin shi ka ƙara dawo da shi kamar yadda muke manually a Grok. Saboda nan kun ga dole su riƙe wani abu don ku yi subscribing da su. So kun gani dai free muka yi amfani da shi kuma za mu iya ƙara amfani da shi. So haka abin da za ka yi kawai sai dai ka yi downloading bidiyon ka danna abin download shi kenan kawai ka jira ya downloading. Sannan kuma in na dawo nan baya za ku ga har yanzu fa ba a taɓa min wannan credit ɗin nawa guda 40 ba. Kun ga alamar ta tabbatar da cewa kyauta kake amfani da shi a nan gurin ba tare da ka biya ko sisi ba. Mu haɗe da ku a bidiyo na gaba don ganin wa'insu dabarun na AI.